To alhamdulillah jama'a, bayan kama wa'annan 'yan Europe ɗin nan turawan nan wanda suka yi yunkurin shigowa Gaza ta ruwa, wanda kasar mamaya ta yi musu kamu take cewa ba su da bambanci da dakarun musulunci na Gaza, to a yanzu an samu wani babban celebrity, wato shi ma dai a Europe ɗin ko kuma ce a Turai, shi ma yana nan ya yi ƙoƙarin yunkurin zuwa zuwa Gaza, wanda shi kuma ba ta ruwa ce zai zo ba, zai hau motarsa mai alfarma kuma ya tanadi kayakin abinci da magani, wanda ya ce zai biyo ta ƙasashe ta ƙasa, kuma in Allah da sai ya yunkura ya shiga cikin Gaza, ko da ko idan ya je ba zai dawo ba. To a yanzu dai gashi nan wani babban celebrity wanda ake ji da shi, sunansa ne ke kwanta mun, wanda a yanzu haka shi ma yana da yunkurin tattaki na zuwa kasar Falastin domin agazawa 'yan uwanmu musulmai, ba fa 'yan uwansu ba, 'yan uwanmu musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi yake nuna mana cewa ya kamata a ce mu shirya, duk da dai motsinsu ne ya sa kuma motsin muka fara motsi. Da can ba mu fara motsi ba, sai da wa'annan da Turai din suka fara, sannan muka hango na Morocco, muka hango na Algeria, muka hango na Tunisia. A yanzu haka kuma ga na Turkiya, ga kuma sauran kasashen Larabawa, kuma a yanzu haka ga al'ummar Masar ita ma tana neman fashewa, ta yunkura, ta hargitsa, ta danna cikin Gaza, ko da ko za a haɗa a kashe su ga baki ɗaya. To wallahi jama'a, lokaci yayi. Wallahi lokaci yayi, abubuwa dai sai ƙara matsowa suke yi. To ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana ƙarshen munafukan musulman da kuma azzaluman duniya gabaki ɗaya, wato ƙasar Yahudu da ƙasar Amerika. Alhamdulillah jama'a, al'umman musulman da suka taso daga Morocco, Algeria, Tunisia, wanda muka baku labarin fitowarsu, to a yanzu fa sun ƙaraso bakin bodar Masar, a inda gwamnatin Masar ta ba da izinin cewa duk inda za su shiga a cikin Masar an ba su izini su shiga, kuma ba bincike babu komai. Wato a yanzu haka ba wai shigowarsu bakin bodar Masar ne yake da mamaki ba, a yanda al'ummar musulmi na cikin Masar suka fito da kayayyaki da kuma rubuce-rubuce da kuma sa musu suna, wato da sa musu sunaye, da kuma tarbarsu cikin izza da mutunci da kima, wanda suka zo dubun dubatar jama'a suka zo bakin bodan Misra suna jiran zuwan wa'annan mutane. Wato a yanzu haka wa'annan al'umma wa'anda suka shahadantar da ransu, suka tabbatar da cewa fa in fa suka shiga cikin Gaza ba fa lalle ne su dawo ba, kuma suka tabbatar da cewa abinci da magani ne za su kai, ba wai makamai ne a hannunsu ba, wato sai da ransu suka yi ga baki daya. To a yanzu haka dubun dubatan al'ummar kasar Misra ne suka tarbi wa'annan mutanen, da kuma kokarin raka su zuwa bakin bodar Rafa, inda gwamnatin Masar ta fito ta tabbatar da cewa suna da izini su shiga duk inda suke so su shiga a cikin Masar, kuma suna da izinin su huta a cikin Masar, kuma suna da izinin su je bakin bodar Rafa a buɗe musu su shiga cikin Gaza. Jama'a, wannan umarnin na ƙasar Masar fa kar ku yi tunanin cewa wai ta yi shi ne saboda karan kanta, a ta tabbatar da cewa idan ta hana fa yanzu, saboda a yanzu ne mutane suka talakawa 'yan ƙasa suka fara farkawa da irin cewa ko a bar mu ko mu mutu, ko a kashe mu ko mu mutu in dai akan al'ummar mu na Gaza ne. To sun tabbatar da cewa idan ba su bari ba, sake wata tarzoma ce za a cikin Masar wanda ba a taɓa yin ta ba, kuma wannan zai jawo sanadiyyar ƙarshen mulkin su. Duk da izinin da Turawa da kuma Amurkawa da kuma ƙasar Isra'ila take ba Masar akan cewa kar su sake su bar wa'annan mutanen su wuce, to hukumar Masar ne ta ba da izinin mutanen nan su wuce, kuma ta ba da izinin su a buɗe musu bodar Rafa su shiga. Su kuma al'ummar dubun dubatan mutanen da suka taso daga Algeria, Morocco, Tunisia, sun tabbatar da cewa koda idan za su shiga za a ɗauki rayuwarsu ne, to sun sufa sai sun shiga, a inda suka ɗauki magununnuwa da likitoci da kuma kayayyakin abinci. Wani irin addu'a za ku musu, da kuma irin farin cikin da al'ummar Masar suka nuna musu, har ma suka kira su da Zulfiqain, wato takobin yaki kenan, kuma ce takobin Sayyidina Ali. Wato a yanzu dai haka da wannan sunan ake kiransu, duk inda suka je ga sanan kuna ganin ana tarbasu. To ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta